Assalamu alaikum. To bai ku da ta kaya da pantami da shi da yan fashi da suka ratsa shi. Fashi da ya zo ya ganni ta wajen window sai saka bindiga a kunne na haka. Ni kuma ban san me ba, ina bacci sai na firgita sai na tunkuɗe shi kuma sai ɗauka wai zan kwace bindigar ne. Za ka kwace min bindiga? Sai na riƙe bindigar haka da ƙarfi na ki sakewa har ya harba ta. Yana juya ta da kaina ni ina riƙewa, ya fi ni ƙarfi a zahirin halittarsa, amma kuma Allah da ni yake tare. Shi ne bambancin. Ya riƙe, za ka ƙwace bindiga ina shiru. Yayyai ya juyo ta ya gagara, kuma har ga Allah ƙarfinsa kai ka san ya fi ƙarfi na, amma wallahi Allah bai bashi iko ba. Kuma ban nuna wai wani ƙarfi na isa na riƙe ba, kawai haka na riƙe ta, amma gagara lankwasa ta. Ko fita a motar jama'a suna ta fita ana kwanta a ƙasa. Yana ta ƙoƙarin har ya juyo ya harbe da ita, yana harbin amma baya samu, nan na rike da ita. Ina ga yayi harbi akalla ba zai gaza guda 3 ba, har a lokacin hannuna akwai inda ya dan shata haka ya nuna alama din, ko yanzu akwai don a hannun nan na rike ta haka. Bayan ya gama sai sauko yana ga yana ai na ga kayanka, na ga kaza da kaza, kayan jiki na kala bulu ne, har ya kula da komai. Muna fita a ƙasa aka ce jama'a su fita su fita, ya zo duk cikin mu ya gagara gane ni, kuma ga kayan su ne a jiki na. To Allah tsine mai ƙarya, jama'a ku ce amin. Kai kun ga iyatu, tsohon minista, billahi lazi tunda na fahimci cewa maƙaryaci ne, Allah ya jarrabe shi inda ya magana tun binti 5 sai yayi ƙarya. Wallahi ban taɓa sauraron su har zuwa yau, tun yana Bauchi. Ni in dai na Bauchi kana ƙarya, to ai in dai mutum zai yi ƙarya to komai ma zai iya yi. Haka ne babban abin da nake jarraba mutum shine shin yana ƙarya ko bai ƙarya. Daga na samu kai ƙarya, billahi lazi la ban sake sauraron ka kuma. Sai yasa ko a zamanin jahiliya ba sai da makareci ba. Karanta abin Abu Sufyan da ya je wajen Hirkala. Kada ka malama Sagiru ba kai kadai bane. Wallahi ni yanzu in na fanci mutum makareci ne, da wallahi ba na sake sauraron sa har abada. Kai duk laifin duniya yana bin bayan ƙarya ne. Kuma duk wani mai laifi makareci ne. In yayi zina zai ce bai yi ba, ce wanda bai yi ba menene? In yayi sata ga kayan a hannun barawa zai ce bai sata, me ya faɗa? Zai ɗauki kuɗin gwamnati har ma ya ɗauki lauya akan bai ɗiba ba, me yi? Ƙarya. To me ka gani? Zai yi kisa ce bai yi ba har ma ya ɗauki lauyoyi, me yayi? Cewa bai yi nan ba, ƙarya. Ko mu gani ba ne? To da kan nan sai yasa da wani ya zo wajen maza Allah ce kamar nasiya ce karka yi ƙarya, yasa kice mun kai nasiya ce la takzib, yasa karka yi ƙarya. Domin in mutum ya saba ƙarya to ya kai kololuwan iskanci, kuma komai zai faɗa ma zai musanta ce bai faɗa ba. Zai iya karkata abu ma, karkatar da abu me yayi wannan yayi ƙarya. Za ka ba sa girba kai kaɗai bane. Wallahi ni in na bance kai makareci ne to na baka nan ban da ba da taɓa sauraron ka ba har abada. Wallahi ni ba na sauraron makareci. Allah ya sauwaka. To ya kuka ji ne? Shin kai ko ke za ki iya wannan babban kasada da malam pantami ya yi? Ku gaya mana a comment section. Garanti na son ba za ku iya ba.